da ke na wawa a sani ban zata ba, ki na rike Salma ka biki sani ciki na rana. Salma Salimat, ita dai soyayya haɗi na Allah ce, samun mai tarbiyya sai ka yau dace. Soyayya ta sa kamar na susuce, sanadin kallo wanda ne wa Salma masoyiyana. Salma gari na masoyi ba zai yi nisa ba, sanadin soyayya da Salma mun saba. Komai kika ce in yi ba da taba ba, labarin zuciya fuska komai za ta nuna. Salma sarauniya Salma sannu masoyiyata, soyayyar kina yau tamkar ta uwa da danta. Ki zo mu je ga lambu na soyayya mu huta, ba abada da kaunar kita mu jinin jikina. Salma kyawun tarbiya, kyawun hali da tsafta, kake da tarbiya ilimi don baki wuta, kyawun fuskar kike sawa in ɗi wuta, lafiya ƙara lafiya gunki masoyiyana.